Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro har kullum muna muku marabalale zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sannan muna masu roƙon kar ku manta. Ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci game da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Za a sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta. Kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Magana ne akan yadda ake hada music application. So na farko abin da za ka yi shine ka tabbatar wayarka tana da email. Idan ba email kuma ka yi kokari ka je ka sa email. Mun nuna yadda ake sa email cikin waya ga bidiyoyinmu na baya. So idan baka da email sai ka je ka diba ya ake registration na email, register. Bayan ka yi registration ka kuma ta bidiyon mu na farko da muka yi da na hoto gallery photos wanda muka nuna na application. So idan file ɗinka ko kuma email ɗinka yana nan sama kaga ba buƙatar kuma wani buɗe wani ko kuma wani sabo. So na farko abun da za ka yi ka shiga email a Chrome browser. In ka shiga Chrome browser sai ka rubuta www.andromo.com sai ka danna mark. So za ku buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe sai ka zo nan wajen ɗigon nan gashi nan inda kuka ga wannan sai ka danna za ka ga sign up sai ka shiga sign up. Gashi nan ya nuna ma sai ka shiga with Google, log with Google. Ga nan ya buɗe, so kakka manta sai ka zaɓi email ɗin da ka taɓa yin register da shi. Kaga da wannan dama na nuna maku na gallery ɗin. Gashi nan na yi select shi. So in za ku gani gashi nan ga wanda na yi ɗin na hotuna gashi nan. Wannan kuma bari ma an goge wannan saboda a fara shi fresh. So abu na farko da za ka yi bayan ka shigo nan ka ga wancan wanda ka yi story sai ka shiga add new project. Sai ka rubuta ne za mu haɗa music application sai mu sa music. Gashi nan sai mu sa create. So ga nan zai buɗe, bayan ya buɗe sai mu shiga nan component ga waje nan wajen ga component sai ka shige shi. Da component kun ga layout shine kamar next page. In kana so ka sa next page ya kake so su shiga shine layout din ga nan popular, shi kuma irin most popular things like killer and grip function. So da yake simple things zan nuna muku saboda idan na nuna ma in ka shigo zaka yi ta yin kai da kanka zaka gane insha Allah. Sai mu shiga media, kun ga audio player za mu sa offline sai mu danna add. Bayan mun danna add gashi nan ya buɗe ya rubuta audio player title sai mu canza mashi suna. Bari in sa sunan shi, bari in sa Hassan as an application ɗin waƙoƙin Hassan. Za mu sa Hassan music alal misali. So ga nan bayan mun rubuta sai mu zo nan wajen setting ya viewing ɗin shi zai zamana. Sai mu shiga ga waje nan wajen ga zaka danna sai ka danna shi. Kaga appearance, app appearance sai mu shiga ya muke so show title bar, use background image. Za mu yi wanda image na background sai mu sa hoton mawaƙin alal misali. Kamar za mu sa hoton mawaƙin sai mu zo bari in sa wannan hoton as an sample sai mu yi uploading. Sai mu dawo kuma nan wajen dashboard shi ma mu danna appearance dashboard. Shi ma nan bari in sa use styling function don ina son shi haka nan. Ga color din styling din duka canza miye komi ga sunan duka da girman shi da color duk abin da kake so ka canza ga yanan sai ka canza. Sai mu sa kuma use background image. Abin da yasa zan ta canza background image ga saboda kowane page ka san wani irin hoto ne na sa in order to kai in ka zo zaka san me kake so, wani hoto kake so ka sa wajen nan. Bari in sa wannan. Sai component appearance. Me component appearance shine abubuwan da ka sa ya kake so ya nuno sai ka danna. Kenan music din da ka sa ya kake so ya nuno sai ka sa use background image. Shi ma sai mu sa sai mu selecting. Shi ma wannan zan sa wani hoto ta yadda in ka zo ka sa hoton kai bayan ka launch application din zaka ga hoton da ka sa. Bari na sa wannan. So ga yanan shi ma yana uploading.
ya gama. So bayan ka gama wanga gaba ɗaya sai ka dawo nan wajen, za ku ga activity gashi nan wajen setting ɗin ga gashi nan, sai ka danna shi. Wanga review ne, in kana so kai review ɗin abun da ka yi, ka gani music gashi Hassan ga content picture ɗin da na sa, sai ka zo nan gashi nan wajen ga wajen nan inda ya nuna wannan arrow ɗin gashi, sai kai selecting ɗin shi. Bayan ka yi selecting ɗin sai ka shigo nan setting. Show automatic player, show play enable, show soundbar. So duk wanga wasu setting ne wayanda zaka sa. Yanzu bari mu je inda zaka yi yadda zaka yi uploading din music din. Nan daidai nan wajen ga zaka danna nan wajen, sai ka danna shi. Yawa gashi na ya nuno ma inda za ka sa waƙoƙi. Drag to upload music. Kaga nan ne inda za ka sa waƙa, sai ka danna browse music. Sai mu shiga. Bari in sa wannan waƙan. Da ne na uploading. Tun da dai kun ga example muke yi, ba dole sai mun sa waƙa da yawa ba, muna iya sa ko kaman ƙwara biyu haka is okay. So in ka dai zo nan za ka yi uploading. Kaga in ka sa wannan, bayan wannan ya gama, so kana iya ƙara adin. Bari nuna muku yadda ake adin, yadda za ka ta adin ɗin su so yadda kake so. Kaga ni an sa upload another file, sai ka danna. Kaga zai nuno ma browse kuma upload another file, sai ka danna. Kaga browse track again. Sai mu ƙarasa guda. So ga ta nan ita ma tana uploading. Gane yana uploading. So bayan ka gama uploading din music din gashi nan ya gama ƙwara biyu, gashi nan in za ka yi add kuma sai ka ƙara danna wannan, za ka yi adding din su. So bayan ka gama sai mu zo nan wajen setting, gashi nan wajen nan, sai mu danna setting. Wanga za mu canza icon, in muna so mu canza suna ko application icon, nan za mu shiga. Ka gani application name, ka gani. So icon sai mu danna. Muna so mu samu airdrop din, mu samu application din hoto, sai mu je mu samu hoto guda. Kana iya sa hoton wanda yake mawaƙin wanda ke waƙan alal misali, amma mu yanzu bari mu sa hoton wani poster, maybe bari mu sa wannan as sample. So ga yana na uploading, kaga ya gama. So idan ka gama haka nan sai ka zo nan wajen save. Ga save nan wajen ga, gashi nan wajen ga, sai ka danna save. Kaga ya nuna ma save change, yawa sai ka danna. Kaga ka yi saving kenan, sai ka zo nan wajen, bayan ka yi saving din sai ka zo nan wajen build. Kaga build, ga build nan. Kaga in ka shiga wajen build din ga zai nuna ma build application. So da yake kun ga ba subscription muka yi ba, kuma ba mu da kaman muna using din shi free ne, sai mu shiga build application for free, gashi nan sai mu danna. So kana iya yin subscription, idan ka yi subscription, so wa'annan za ka iya yi su monetizing, su ads, duk kana iya azawa, duk ana yi lamila yalo. So the only thing ka tsaya ka nan, so kwantar da hankalinka daga wa'anga guides ne, insha Allah kana iya hada application da yawa, ga layout ga komi, in ka diba duk za ku ga setup. So ka kwantar da hankali, ka bi bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka yi understanding. Za ku ga wanga ban mai da shi desktop view ba, so ana sa desktop view, kana iya sa desktop view. So mostly gaskiya wasu wayoyi in ka sa desktop view, in ka je uploading music sai ya dinga dawowa da kai baya, shi yasa na bar shi as in front view saboda ku fahimta. So yanzu application din mu yana uploading.
So kun gani ga yana application din ya gama building, kaga ga download application, sai ka danna download. Bari mu yi downloading din shi. Build application Android, we want to download multiple files, sai ka danna allowed. Download anyway. So ga yana downloading. Ga yana downloading, yanzu za mu diba mu ga ya gama downloading, sai mu install mu ga aikin da muka yi yaya. Ga yana downloading, ku dan jira kaɗan da yake bai da nauyi sosai. So sai mu danna installing ba, gashi na ya nuna install, sai mu install ne application din, ga nan yana installing. Sai mu danna open. Kaga ga application din nan, gashi na Hassan Music, gashi nan. Suka playing. So question ma ya hana ma key views din ga su nuna. Next, next yana da next. Akwai share button, amma saboda picture ga da nisa ya sa yayi haske da yawa. Amma akwai share button da option da su in list, sai ka zaɓa ka sa waƙoƙi haka ne. Sannan kana iya canza su can wajen setting din. A wajen setting din kana iya canza shi ka sa layout, ma'ana layout ɗinka ya kake so su hito ma in list kamin ka yi selecting ya zo. So dai haka ake application wanda mutum zai hada. Idan ka fito baya gaba ɗaya za ku ga application ɗin. Idan ka fito baya gaba ɗaya za ka ga application ɗin ga yana gashi nan. So Allah ya sa a dace kuma a amfana.